Hello guys, my name is Salman Sas. Ni ne director kuma producer kuma editor na wannan shiri wato Yaro Mai Kunnan Kashi. Idan kana son kallon making na wannan film din yadda muke shirya wannan film din da yadda muke abubuwan mu ka ziyarci shafin mu na YouTube wato MBC Hausa TV. MBC Hausa TV. Allah min ai Bello dan gidan Isa Bello ja. Me taka rawa gani a cikin wannan shiri na Yaro Mai Kunnan Kashi. Yes actor a ciki kenan.